faɗa miki cewar ki daina mun magana wani magana aiki. In magana kuɗi ne mun tara abin da ba mun isa mu cinye shi ba. Aikin kamfani ne fa hotuna za mu ɗauka. Ok, aikin kamfani. Ka san me? Me zai hana gaba ɗaya duk mu tafi wajen aiki in ya so daga nan sai mu je inda kake so a je. In kika kare mun irin wannan magana, wallahi jikinki zai gaya miki sai na tattaka kanki a gurin. Haba da Allah malam, wannan da irin wulakanci ne kuke wa mutane ne. Bai kamata ku dinga zuwa office din ku dinga cin mutuncin mu ba. Babarka aka mara? Aka ce babarka aka mara? Malam kar ka sake zagi na. Babar ta ka tagwalci. Labarina. Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.